Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan gode wa Allah, yan uwa pioneers, ma'abota pi pillars, pi arewa, pi pro arewa, pi network, pi pioneers gombe, pi network kano, pi network kaduna, pi pro arewa, pi dai ga sunan gabaki daya da muke da su, pi center gombe da sauransu, da pi revolution waya ga sunan dai duk gabaki daya da sauran duk minus da pioneers a ko'ina. Ina mai matukar mika godiya na zuwa gare ku. Mai magana Umar Aliyu dan Tarau. Ina kuma jinjina muku da kuma kokari da muke ta yi don muga cewa mun samu wannan arziki da yake ta tinkaro mu, wanda in Allah ya yarda babu abin da za mu ce sai godiyar Allah, saboda sai wanda Allah ya nufe shi zai samu wannan arzikin koma mai kuma wani Allah yana sawa yana fahimta cikin sauki, wani kuma sai a hankali, wanda shi ma ba kes mu bane sai wanda Allah ya nufa. So maganar da nake so na yi bisa ga hoton nan da kuke gani, nake so na ɗanyi flashback, sannan kuma an ɗanyi magana akan alakan America da pi network, wanda abin da ya jawo wannan magana ko wasu wanda har yanzu su ba su fahimci cewa pi network America tana da alaka da pi network ba, suna ganin kamar ma China ne ta kirkire abin da sauransu. Amma kafin mu isa zuwa ga inda nake so a isa, ya kamata mu dan abin da muke ce masa flashback, waiwaye a don tafiya. In ka kalli yadda America take a jiya da kuma yadda take a yau, in ka lura za ka gani politically, economically, socially America ta yi dominating duniya. Don tun lokacin da wato Ingila ta bautar da America, ta musu mulkin mallaka a 19 April 1775, a 3 September 1783 suka samu independence. To yanka kalli yadda America take tafiyar da abubuwanta tun daga wancan lokacin, kasancewa ba karamin jairai ba ne. An haɗa mutane ne masu kaifin basira, wanda sun iya munafurci kuma sun iya sanin yadda za su mulki duniya cikin sauƙi. Dan kaga in ka ɗauki First World War, kai tsaye ba za ka ce ga hannun America a ciki ba, amma tana ɗaya daga kanwa uwar gami da ta haɗa fadace-fadacen tsakanin ƙasashen duniya, wanda aka buga yakin har na tsawon shekara 4 daga 1914 har zuwa 1918. America ba ta fito a cikin fadan ba, amma da ta tashi ta har hada abun da ta hada, wanda daga ƙarshe sai kuma ta zo ta ce ita ce za ta zama alƙali, tun da ita ai ba ta shiga yakin ba. A gurin ne suka zo suka fidda abin da suke ce masa 14 point agenda, wanda 14 point agenda din nan hakika lalle Germany suna da matsaloli. Ba na son ɗauki dogon tarihi jama'a, a yi haƙuri, amma wani abu nake so na iso mutum ya san halin America tun ba yau ba. So sai zama su ba za ka gansu sun yi a fiyarin a yakin ba, amma kuma suka zama su ne alƙalai da suka tashi sai suka yi abin zalunci, suka cutar da Germany a gurrabon, wanda suka ce Germany tana da dumu-dumu hannu mai ƙarfi gurin haifar da yakin duniya na farko, saboda haka dole sai an mata hukunci. Wanda wannan hukuncin 14 point agenda din na abubuwan suna da yawa, wanda dai daga ciki tattalin arzikin su gaba ɗaya da suke da shi, inda suke samun kuɗi, aka ce an ɗauka an rabe wa ƙasashen duniya, musamman Faransa da ƙawayenta da su England, da kuma America ita ma ta samu kasonta, wanda wannan har ya bar kamar misali. Ina ga abin da zai sa mutane su fahimci wannan, kamar yanzu mu ɗauka Najeriya ta dogara da tattalin arzikin mai ne, so sai aka ce Niger Delta gaba ɗaya an ɗauke an rabe wa ƙasashen duniya, duk abin da za a haƙa ba na Najeriya ba ne, mu kuma mu ci gaba da bauta, sannan sai mu koma traditional abubuwa, noma. To noman ma in mun yi gaba ɗaya za mu ɗauka mai feeding ɗin ƙasashen duniya ne, wai saboda mun yi laifi mu muka haifar da wannan abu. To abu dai ta tafiya a haka
kuma sannan aka hana kar kowace ƙasa ta ce za ta taimake su. Duk noman da za su yi in suka noma, yanzu kai manomi ne ka noma buhu 10, haka za ka ɗauke shi ka kai gidan sarki ya ɗauki abin da zai baka. In ya ga dama baka rabin buhu, ya tattara duk abubuwan sauran shi ma ya miƙa wa turawan mulkin mallaka su tafi da shi har tsawon wani lokaci. Aka hana su kuma mallakan sojoji da yawa da makamai da kuma kasashen da su taimaka musu. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ba wa Hitler haushi, wanda ya jawo da ransu ya ɓaci a September 1939 ya haifar da ya hada sojojinsa, rundunansa. Wannan tarihi ne mai yawa da Allah, ina yayyanke shi ba detail nake so na kawo, wasu abubuwa nake so na isa gare shi. Ya hada rundunansa wanda ya tinkari duniya gaba ɗaya, saboda irin wancan zaluncin da aka musu. Zalunci ne ya haifar da, kuma zaluncin na Amerika ne gurin yanke wannan ne. Don kafin a je ga aka san da so suka zauna a 1920 aka yi establish din abin da suke ce masa League of Nations. A League of Nations din ma Amerika ita ce kanwa uwar gami a gurin. To nan ma din dai duk dai an samu matsaloli da dama, wanda duk dai da haka har yanzu an zalunci ita Germany din ne, wanda dai har ya haifar da in 1939 din aka fara kafsa faɗan Second World War, wanda Hitler ransa ya ɓaci. Yakin ya ƙare a 1945. Bayan ya ƙare a 1945, Amerika har yanzu dama ita ce uwar gami, ta ce to wancan haɗakan da aka yi da kuma wawa ya kamata duba dokokin tsarara, wanda daga nan ma ta sake zama tana tsara abubuwanta da take tsarawa, inda kullum su dabaran su suka cewa za su yi su mulki duniya. To abubuwa dai suka dinga tafiya, raka zuwa ka irin su United Nation wawaye da sauransu. Duk wannan zaka ga suna da alaka da Amerika kai tsaye, har aka zo lokacin da Soviet Union ita ta zo tana tashe a duniya. Babu kasar da ake ji da ita. In ka ji ana maganan Soviet Union, an kama Asian nan ne, kama daga Russia lokacin headquarter ita take rike da super power. So America kuma tana so ta samu super power din nan, amma na sai ya zamana ita in za ta yi fada ba ta tinkaran ka gaba da gaba, sai dai ta sa wayo da dabara da wani abu mai kama da haka, wanda a sakamakon haka America ta je ta kirkiri irin su kasashen su irin kungiyoyin yan ta'addadin nan da ake ce musu su Al-Qaida da waye da sauransu. Inda mutum zai kalli tarihin su Al-Qaida, su America su suka yi creating din Al-Qaida. Ta ina suka yi creating din Al-Qaida shine lokacin da suna so su yi defeating Soviet Union, musamman Russia, tunda ita ce jagaba na wannan abu. Sai ya zamana suka dinga zuwa gabas ta tsakiyar nan suna ta nemo ina mujahidun. In ka ce za ka taho daga Egypt, daga Afghanistan, daga Egypt, kasashen larabawan nan dai, kama daga duk yankin jaziratul arab da kuma kasashen waɗanda suke ganin suna tutiya da jihadi. In za ka je jihadi to gashi nan Amerika za ta ɗau nauyinka, a maka training, a maka komai. Suka zo suka dinga tariya a Afghanistan, dalilin taruwan su to amma kuma ba za a ɗauko ka kawai ba, sai an je kasashen duniya. An zo kamar Egypt din, ko mu dauka irin su Qatar, su Oman da sauran kasashe dai na jaziratul arab. An tashi sai an gaya maka cewa ka ba da cikakken database dinka. Database din nan akwai wani littafi da suka bude, wanda wannan za a rubuta ya zo daga kasa kaza, wannan ya zo daga kasa kaza, wannan ya zo daga kasa kaza, wannan ya zo daga kasa kaza, kuma cikakken bayanansa da iyalansa. Kuma Amerika za ta ɗau ɗawainiyanka, a koya maka duk abin da ake bukata da ɗawainiya da wasu wawa, da har aje a samu dai a gama yakin. To duk wanda yake cikin wannan gurin database din shine ya koma abin da ake ce masa alqaidatul bayanat. To daga wannan alqaidatul bayanat, daga nan wannan alqaida din ta samu asali. Amerika suka yi wannan. So bayan yaki ya riga ya kare waye da sauransu, Amerika suka ce to kaga su sun yi amfani da su ne mujahidun, su suna ga kaman yaki za su dama take akwai fada mai tsanani tsakanin irin su Russia da Afghanistan, wanda ya haifar musu abubuwa da dama, wanda daga ƙarshe ba an yi defeating Soviet Union. In kun lura Amerika ita do abin da za ta yi ba ta tinkaran ka dama gaba da gaba. Yawwa, in ta kaga ta tinkare ka gaba da gaba sai ta tabbatar tana da nasara 100%, amma za ta yi amfani da wata ƙasa da matasanta da wasu waye-waye ta yaƙi wani ƙasa da su. Amma ita target
ina sai dai ta maka abu a cikin gida, komai yar kasa take. Shi yasa na gaya muku tun daga Sailor Warwa, Second Warwa, League of Nation, duk gaba da ita ce kanwa uwar gamin, amma kuma ba za ta fito ka ganta ba. To haka ma da aka zo za a yi defeating din Russia din a wannan lokacin, sai ta zama kanwa uwar gami ne, amma kuma ba za ta fito da kanta ba, kamar yadda kowa ke gani yanzu yake faruwa a Ukraine. Dama akwai tsohuwar gaba tsakanin, saboda yana da alaka da wannan defeating din su da suka yi. Su target din su dama suna so su zama su suke da super power a duniya. So kaga sun yi defeating din tun da daɗin socialism ne yake controlling din duk wasu abubuwa, su kuma suna so su tabbatar capitalism ya dore a ban ƙasa tare da democracy. So sannan kuma ba hakan ba zai yi ba sai sun zama sunan super power. To amma kullum a bayan katanga suke buya. Akwai abin da yasa duk nake wannan dan shimfidan nan ma bana son dauki history na in detail saboda ba muna class din history bane, amma akwai wasu abubuwan da nake so daga ƙarshen isar mana ne, ayi hakuri. So bayan ta kirkiri irin wannan su mujahidun din, daga ƙarshe kaga sai ta hada su fada, ta dinga koma kowane ƙasa kama da suke jaziratul arab, sai a ce maka to akwai yaran da suka fita jihadi ne, in sun dawo fa ku tabbatar da a threat, za su iya kashe ku, za su iya kwatan mulkin ku da sauransu. So sai ya zamana duk waɗanda suke Afghanistan suna komawa gida kawai daga tashan jirgi, kai za a kama ka kawai da kai gidan kaso prison. So kaga wannan ya haifar da wasu abubuwan da daga baya ma dai a takaice su suka koma ISIS da ake gani, da kuma wanda abubuwan ya mana na so munan har irin su Boko Haram da sauransu suka iso mu. Duk irin wannan abun Amerika ita take kitsa irin wayannan abubuwa, amma sai ta buya yanda ba kowa bane zai ganta, sai wanda yake karanta tarihi ko yake bibiyar siyasar duniya. So kaga sai ya zamana su suka zo suka sa musu suna Al-Qaida, bi ma'ana waɗanda suke Al-Qaidatul Bayanat. Sannan shi kuma database din da ake magana shine kamar da turanci ake ce masa database, shine Al-Qaidatul Bayanat, wato dukkan wannan waɗanda suke cikin wannan littafin da suka aje din to sun zama threat. Sai zama Amerika tana yaki da terrorist, sai ta kira su terrorist, sai ta kira su sunan yan Al-Qaida, wanda su Usama su wayewa duk sun je sun shiga cikin irin wayannan abubuwan. Su kuma da suka gana ga musu haka, kuma sun je kasashen su ba su da mafaka tsinke, kuma sannan ga jihadi da ake tsakanin su da Russia fada ya gare, sai suka zauna cikin Afghanistan din, kaga ake ta rikici. Wani abun wani dogon tarihi ne, shi ma yana da wani layin sa daban. Sannan in ka kalli wannan gashi da suna ko da irin su Gaddafi da ya kokarin zai kawo wa Afirka, yana ɗaya daga cikin masu kishin Afirka baya-bayan nan, ganin cewa Afirka ta zama tana da kudi bai daya da waye da sauransu da duk wani matsaloli, shi ma gamawa da shi suka yi, basu bashi ya kai labari ba. Kawai su kaga sun yi amfani da mutanen sa masu kasa suka kashe shi. Ka duba yanzu halin da Libya take a yau, ba don wani abu ba, nan ma duk Amerika su suka kitsa ire-iren wayannan abubuwa, akwai records a kai. Sannan in ka dauki ko da irin su Abacha ma akan kishin irin wannan abubuwan da yanke alaka da suka da Amerika suka wannan. Sannan kuma Amerika ba za su taba fito maka da komi da ba sai sun tabbatar suna da sana, amma sun fi amfani da mutanen wasu ƙasa su yaki wasu ƙasa. Dan yanzu idan ka dauki ko da Iraq, abin da ya kai su zuwa ga shiga cikin Iraq su je su yi defeating din mutumin nan, sanda suka tabbatar da cewa sun fi karfin shi kuma za su iya wannan, amma kuma duk da haka sanda suka hada baki da mutanen cikin kasansa suka je suka murkushe kasar. To duk wannan Amerika tana da yin wannan, duk da cewa an ta gargadanta kar ta je ta yi wannan yaƙe-yaƙe da sauransu. So yau din ma a Russia abin da yake faruwa tsakanin da Putin, inda sun tabbatar yau za su iya tinkaran Putin su kai labari, to da yanzu haka sun nike Russia. So amma suna tsoron irin shirin da yayi, shi yasa kaga suka zuga Ukraine din su tinkari ita Russia akan sai su boya a bayanta, wanda shi kuma tunda yana da tsohon tarihi kamar yadda na gaya muku, su suka yi defeating din shi, amma ba da sojojin su ba, da sojojin Al-Qaidan da suke fada, dan su suka sa wannan Al-Qaida daga Al-Qaidatul Bayanat din suka yi defeating din wayancan. So America in ka kalli yanayin salon al'amuranta a kowane irin abu, ba za ta fito maka kai tsaye ba, za ta fito mana ta bayan gida sai lokacin da abun ya wannan. Sannan kuma in ka kalli ayi duk irin manyan organization da ake da su a duniya yanzu, zai tabbatar maka da
abubuwa da dama. Yanzu ka ɗauki irin su World Health Organization din nan da aka creating ɗinta 7 April 1948, kaga du'a a America ne. Sannan in ka ɗauki World Bank, shi ma da aka yi creating din shi a July 1944, to shi ma kaga ai a America yake. Sannan in ka ɗauki irin su UNICEF da aka yi creating din su a 11 December 1946, su ma a New York ne a America suke. Sannan in ka ɗauki irin su kungiyar su NATO da wayewa da sauran Washington, da su ma a Washington DC suke, su ma an kirkire su ne 4 April 1949. So in ka dinga duba irin wayannan abubuwan sai ka ga duk gaba daya in ana maganan duk wani harkan abin da ya safi ci gaban duniya gabaki ɗaya, duk sai ka ga abun kaman ya kare America. Wayancan a baya kenan, sai ka ga duniyar gaba ɗaya tana hannun America ne. So tun da America suka riga suka fito, kuma ba su kamar yadda na gaya muku, ba su yaƙi gaba gada da mutane. Sannan kuma idan ka kalli yau wato billionaires da ake da su a duniya, duk za ka ga America ita take sahun gaba. Yanzu in ka ɗauki Elon Musk, yana da $254 billion as 2022 din nan, ka gani. Sannan ka ɗauki irin su Jeff Bezos, duk 'yan America ne, yana da $165 billion ɗan America ne. In ka ɗauki Bill Gates, yana da $118 billion ɗan America ne. Larry Page da Sergey Brin, kaga Larry Page shi yake na 6, shi kuma Sergey Brin shi yake na 7 a masu kudin duniya, shi ma duka ɗan America ne. Larry Page da Sergey Brin su ne wanda suka je su Stanford University, a inda yanzu ake kirkiran Pi Network, suka kirkiri Google din da kake amfani. Su kuma sun je karatu za su yi PhD thesis nasu, shine ya koma wannan aikin da ya zama Google din da kake gani din. So yanzu a cikin su da Larry Page din da Sergey Brin din, su ne. Larry Page shine na 6 a masu kudin duniya, Larry Page kuma shine na 7 a masu kudin duniya, wanda ɗayan yana shi Larry Page yana da $106 billion, yayin da Sergey Brin shi kuma yake da $102 billion. Sannan in ka ɗauki irin su Warren Buffett, wanda shi yana da $101 billion, dukansu 'yan America ne. In ka ɗauki Balmer, shi ma yana da $99 billion, duk 'yan America ne. Sannan in ka ɗauki irin su wannan gashi da suna Charles Scott, shi ma yana da $67 billion, ɗan America ne. Mark Zuckerberg ɗan America ne mai Facebook. Sannan irin su Julia Fletcher, shi ma ɗan America ne. In ka ɗauki irin su Jim Wilton, shi ma ɗan United States of America ne. Rob Walton, shi ma ɗan United States of America ne, shine na 19 yanzu a masu kudin duniya. So in ka kalli billionaires da ake da su a duniya, in sai ka ga duk wa'annan su ma direct suna da alaka da America, sannan kuma suna da alaka da technology kai daya. So in ka lura duk irin wa'annan abubuwan ba wai haka kawai bane. Shi yasa yanzu in ana maganan manyan kasashe guda 10 da suka fi kowa arziki a duniya, kuma suna da alaka da networking, sannan suna da alaka da abubuwan da suka shafi technology, kuma wanda suka fi kowa yawan tarin billionaires a duniya su ne America. Yanzu billionaires din su da suke da su, kudin da billionaires din suka mallaka ya kai $724 billion. So kaga wannan ba karamin ku bane. In ka dauki China, suna da 698 billionaires. Sannan India su suka biyo su na 3, suna da 237 billionaires. Germany su kuma suna da 136 billionaires. Russia suna da 117 billionaires. Hong Kong suna da 71 billionaires. Brazil suna da 65 billionaires. Canada suna da 64 billionaires, yayin da United Kingdom suke da 56 billionaires. So in ka kalli irin wannan, su Italy su ne na 10 wanda suke da 51 billionaires. To in kana maganan billionaires na duniya, ka duba billionaires kawai da ake da su a America sun kai mutum 724. Wannan yawan billionaires da suke da su a duniya kenan. So in ka kalli wannan zaka ga har yanzu America su ne a sahun gaba, yayin da China kuma ta biyo su a baya. Amma in ka lura sai ka ga America duk
ba za su taba fito maka a mutum su fito maka su nuna maka cewa ai waye za su tankare ka ba. Amma duk wannan masu kudin suna supporting din duk wasu abubuwa, hatta covid-19 yanzu ana ga da hannun America mai karfi a ciki, wanda kuma sun so su rage mutanen Afirka wanda Allah bai yi ba. So in ka kalli America duk tarihin ta in ka bibiye ta kawai, so siyasar duniya hannun take. So based on wannan billionaires da kake magana, mu wanda ka ga yanzu dola din nan karfi da yaji an sa economically ko kake ko ka so sai ka yi amfani da dola. Duk kudin da ka dauka zaka shiga kowane kasa da shi. So in ka kalla tukunna masu kudin duniya America sun sha gaba. Duk organization din da na irga maka din nan America ne. Duk hada kanwa da rigima da kake ga ake ta yi a duniya America ne. In ka dauki democracy da yake ta yawa a duniya politically kenan, yanzu a duniya kusan kasashen da ba a yin democracy ai ba su da yawa. Kusan 70% din duniya yanzu suna aiki da wato irin tsari na America ne. Kusan ko ina yanzu komi democracy ake, ko ta ina siyasa yanzu ya shigo. Tun da suka samu suka yi defeating din Russia, shi yasa shi yanzu Vladimir Putin din nan kaga haushin da yake jin zai samu dama ya hada karfi da karfe ya tunkara ya samu wancan kisa din da su a illan da suka musu da zai dawo da wannan karfin abin da yake bukata. So amma America ba za su bari ba, kuma ba za su tunkare shi gaba da gaba ba. Shi yasa shi kuma ya san fadansa da yake dama ba da Ukraine bane, ya san da America ne. Shi yasa har akwai kwanakin baya yake cewa yana lallasa Ukraine ne ba don komai ba saboda wanda suke dore musu gindi a baya su fito. So su kuma Americawan sun ki fitowa, sai su lallaba su turo su kasashe su ce su kai musu taimako, sai su kawo yanzu irin Italy da Germany ai sun je sun nemi taimakon su akan cewa su je su taimaka wa Ukraine din, sai suka ce ga makamai da waye da sauransu, su America din su dauka da hannunsu a gaba su suka dauka ba suka kawo Ukraine din, inda ido da gaske ne. So kaga sai ya zama America din ba su yaka ba. So a takaice America abinda nake so in nuna anan, komi ita shegen wayo da shi, kamar yadda na dauka muku tun face walwa sai kan walwa, su wani League of Nations, su wani United Nations da aka dinga, duk America ita take kulla. Yanzu su ne yan sandan duniya, su ne sojojin duniya. So sai zama politically kuma in ka zo ka dauka su suke mulkan duniya, ko kaki ko ka so yanzu democracy shi yake tashi a duniya. Sannan in ka zo bangaren tattalin arziki America wannan sun fi kowa billionaires. Duk kaga mutumin da yake da irin wannan masu kudin kuma aka zo aka zauna da su, ai sai abin da suka ga dama za su yi economically. Sannan kuma in daɗin daɗawa yanzu ka ɗauki dola ka duba, kusan kaman an kakaba wa mutane duk inda ka shiga a duniya bayan da ba za ka kashe dola ba. Amma yanzu inda za ka yi kudin Najeriya ko kudaden da kake ji da su, kana shiga yanzu America ko Saudiya ko wasu kasashe da wannan kudin sun zama yayi, ba wanda zai kalle ka da su, sai dai daga nan dama ka canja su koma dollars ne. Kaga sai zama na dola ba wai tafi sauran duk kudade ba. Yanzu ka ɗauki irin Kuwait dinar in ka ɗauke ta ba ta kai 1,300 Najeriya ko ba ka ba, yayin da ya kai 1,300 da wani abu na Najeriya. Sannan kuma ta kai ya kai kusan $3 na Amerika. So amma me ya jawo haka? Duk da wayannan abubuwan da suke da su da kuma irin su pound da sauran kudaden duniya, amma duk ba su kai su daraja ba inda zaka shiga kace su sai a yi a cikin kasashen su. So amma America fa ba inda ba zaka shiga ka kashe kasashen kudaden su ba. So in ka kalli wannan abun ta wannan janibin kenan. Sannan kuma irin al'adunmu da duk wasu abubuwa namu duk gabaki da ya riga ya canja, ya koma kusan irin al'adun turawa a yanzu. Bakin abubuwa suna ta shigo mana, don ka dauki socially kenan ko in ka dauki irin ilimin mu, irin abubuwan mu duk muna kwaikwayon abubuwan abin da ya shafi America. Nan ma America ita ta riga ta kakaba wannan abubuwan, sai kaga duk tarbiyya da wawa da sauransu da irin abubuwan su, al'adun su duk yana ta kokarin ya shigo mana, wanda in ka kalli matasan mu a yau da irin askin su da irin shigan su da irin wasu abubuwan su duk sai ka ga ana kwaikwayo da America ne. Sannan ba muna jin daɗin wai magana kan cewa America wato ta wannan tana ta dominating ko ina a duniya ko menene suka sa gaban su politically, economically, socially suna cin nasara bane. Akwai dalilai da dama da suke sa su ci nasara. Sannan wani zai dauka kaman cewa hato ya za a yi a ce suna ta cin irin wannan nasaran amma kuma har yanzu ba a samu an gama da su ko an wannan ba. Gaskiya mai gama da America sai Allah. In ka kalli yanda suke, na farko suna da son junan su, sannan kuma duk abun su suna zama tsintsiya daya madaurin ki daya. Sannan wani kuma zaka ga yana tinkaho yana cewa shi ne addini ne wawa da sauran, sai ka ga addinin kuma in ka kalli a yanda muke tafiyar da shi ba addinin ake bi yanda ya kamata ba. Dan yanzu in ka kalli mu dauka kasan nan a case study, zaka ga an zo ana tayaudaran mutane da
addini sai ka zauna da mutum, in malami ne ma in tafiya ta tafiya sai ka ga halin addinin daban sannan shi din daban. Sannan kuma Allah inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai mutane sun gyara Allah zai gyara musu. Duk wannan ihun da muke, amana yayi karanci a tsakanin mu, bin Allah yayi karanci a tsakanin mu, mugunta, rashin cin dukiyar marayu da waye da sauransu. Sannan Allah fa yana kishin wato masu kishin shi ne, kamar yadda sayyidina Umar yake magana cewa mu mutane ne kaskantattu a ban kasa, amma da musulunci ya zo muka yi riko da shi sai Allah ya ɗaukaka mu akan abokan gaban mu. So ka gani me ya jawo wannan? Sai ka ɗauka ka leƙa ka duba kyawawan ɗabi'u ne ai. Sannan ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kai wa innaka la ala khuluqin azim, ko ba ka ba kana kan kyawawan ɗabi'u masu kyawu, Allah akan wannan ya yabe shi. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. So in ka leka ka duba sai ka ga ɗabi'u da kyawawan ɗabi'u ne na manzon Allah, ba irin shi muke da shi ba. Yanzu da nan muke samu ina zaune na ji ana tambayan Dr. Sani, wata mata wai take tambayan sa akwai wani abu da take so da Allah ya gaya mata, akwai mijinta da take tare da shi suna nan, daga nan zai dauke ta duk tafiyan da zai, kaman America, kaman Russia, kaman duk kasashen duniya da zai fita yana fita da ita, amma in ya je da rana sai ya kasance yana tare da ita, amma in dare yayi baya tare da ita. So amma kuma yana turo kaninsa yana kwanciya da ita. Da haka suka haifi 'ya'ya guda 4. Bayan sun haifi 'ya'ya guda 4 kuma an zo an samu matsala shi yayan fa shi da kansa shi yake turo kanin tsakani da Allah, wai zo kwanta da matar shi, kuma a hakan suna sani ya suka haifi 4. Kaga wannan yayan ba nashi bane, yace shi kuma ita da kanta take maganan cewa bai taba zaman aure da ita ba, kwanciyar aure da ita ko wani abu mai kama da haka. Imagine irin wayannan mutanen tsakani da Allah. So bayan sun zo sun aihu, an riga an gama an yi waye da sauransu, sai zuwa wani lokaci da sai misunderstanding ya shiga tsakanin miji da matan, sai ya sake ta. To yanzu sai tana tambayan malam wai yaya tana da gado a gunshi ko yaya. Ita fa ba tukun tana tambayan ma fa me matsayin wayannan yaran suke ba, a'a tana da gado ko ba ta da gado. So irin wannan da su ne za a yi alfahari ana ce maka wanda suke da irin ɗabi'u irin wannan kamar na tumaki. Yanzu akwai wanda muka zauna da shi a Zamfara lokacin da muka yi sabis, da bakinsa yake ga mana, yace da ya je shi wani guri yana sabis, ya kwanta da ya kwanta da uwarta, ya kwanta da ya kwanta da uwarta. So ka duba irin wannan. Akwai malaman da zaka samu an tura su Saudiya su kula da mutane kan aikin haji, kudin hadaya sai su karba da sunan za su musu hadaya su cinye kudin hadaya. Yanzu ba kowane malami bane zaka amince wallahi na rantse da Allah ka dauki dukiyarka ka ce dukiyarka ka da bawa ne ya baka, saboda babu integrity, babu amana, babu waye da sauransu. So in ka kalli wannan abun da yasa na kawo wannan, kar ka dauka Allah yana kishin mutanen da suke kishi shi. Kishin nan kuma ba wani abu bane kawai ka tsaya ka bi dokokin Allah yanda ya kamata, baka saba mishi. So shine zaka tsira duniya da lahira. Amma bayan da za a kai ma ka lalace, sannan kuma wani ma da kake ganin shi ɗabi'unsa ba su da kyau ko wani abu mai kama da haka, sannan shi din ma yana barna, sannan shi kuma ya fi ka zagewa gurin neman duniyansa, sannan ka ga ba zai fishi ka ci gaba, sannan kana wani bugun kirji kana wai a'a mu kaza ne. Wannan duk ba zai amfare ka ba shine zai wannan ba. Bin Allah tsakani da Allah, sannan kuma da neman na kai, shine abin da Allah zai taimake ka akai. Yawan ka shiga jaziratul arab kaga me yake faruwa a tsakanin yayan Laraba, wannan abun sai ka kama kanka tsakani da Allah. So duk in ka lura bakin haunan ɗabi'un irin su Amerikawan ya riga ya shigo mana, sannan at the same time su kuma Amerikawan sun fi mu zagewa a gurin neman duniya. To dama abin da zai taimake ka shine in ka tsaya ka rike addini fa abin da ake magana ka zama tana da kyawawan ɗabi'u da kuma abubuwa tarihi. In ka kalli yanda Islam yayi magana a kayan abubuwa da sauransu da sauran addinai, in zai ka bi kan addini yanda ya kamata zaka yi abubuwa da dama. Amma in ba za ka bi ba kuma kowa zaka iya cutarsa. Yanzu ba marasa tsoron Allah bane yasa suke wahalar da mutane a ƙasa. Duk rashin tsoron Allah ne da tunanin anya za a koma a je a haɗu da Allah. Hadilbin da mutum yana tunanin haɗuwansa da Allah, ba haka ba. Duk wanda kake ganin an samu dama za a samu gyara, sai kaga gyaran bai samu ba, saboda menene? Ba Allah bane a gaban mu. So saboda haka mun dinga ci ba kenan, ba wani abu bane zai kawo mana ci ba nan, saboda mu din ma akwai alaman tambaya akan mu. So saboda haka kuma inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba mu gyara kanmu ba, sannan wawa da sauransu ka zo kana cewa wai wawa. Saboda haka dole su fika ci gaba. So point din da nake so nake kara emphasizing akai, abin da yasa American suka ci gaba, dama sun yi da irin wannan abubuwan, sannan kuma suna da
irin wayannan haɗin kayan, sannan kuma da kere-kere da kayan technology da su da ke su da kuma iya munafurci, tun da dama duk abubuwan ba wai abin tsoron Allah bane, amma akwai iya haɗa kayi da sun san yadda suke tafiyar da al'amuransu, wannan ya ba su suka ci gaba. To abinda nake so in faɗa nan, America ba su fitowa tare. So yanzu in ka kalli Obama a baya ya yi magana cewa tun fa kafin a zo a fara mining na pi, wannan hoton da kuke gani ya magana, dan bidiyon da kuke gani yana magana cewa nan gaba 60 to 70% da mutanen duniya ce sun zo suna amfani da wannan abu. Sannan yanzu kuma karob kacap kwanan nan sai muka ga ya zo ya bude wannan labulen da kuke ganin wannan pi network din. So kaga wannan yana nuna ma alaka a cikin wani abu. Sannan ka je ka dauki irin su Elon Musk, ya je ya cire 75% nashi akan kudin da yake da shi a Bitcoin. Sannan wannan yake nuna maka cewa manyan masu kudin duniya suna da wa'anda su ne mutanen Amerika, suna da alaka da wannan abu. So sannan kuma abin da nake so mu kara fahimta, yan ka lura duk yawanci su Bitcoin, irin su Ethereum da sauransu, duk zaka ga mutanen gabas ta tsakiyar nan, Asian countries Asian countries irin su Japan, irin su Russia, irin su China, irin su waye dinnan, su suke amfani da cryptocurrency. So kaga tunda wannan suna so politically, economically, socially su zama suna mulkan duniya, tunda su ne su fafa ko ina suna controlling din su. So kaga ya kamata a cryptocurrency masu zama su ne masu jagorantar mutane. So amma kuma saboda irin wayancan abubuwan da nake ga muku na munafurci da shegantaka, sai ya zama na ba kowane kasa bane suke kaunan America, saboda in sun yi kawancin daga karshe sun san sai sun cuce su. So kaga tunda suna ganin irin duk wayancan coins da suka fito kama daga Bitcoin ana alakanta shi da abin da yake da alaka da Japan, in ta dauki irin su wannan Ethereum, shi kuma irin Ethereum wanda dan yaron shi Dr. Nicholas ne ma shi dan Russia ne, to kaga sai aga kaman a wancan kasan ne yake. So in ka lura duk gabaki ɗaya sai zama cryptocurrency yana Asia. Sannan in ka dauki kasa irin like China, su dama sun yi nisa, sun jima ba su amfani da fiat currency, sun fi amfani da wannan gashi da sunansu digital abubuwa da ya haka, wanda irin WeChat din nan da suke amfani da shi. Dan akwai wani mai gidana da yace duk zuwa China da zai yawanci gaskiya sai ya canza kudin ya koma cikin WeChat sannan ya yi kasuwanci. So kaga duk wani abun da zai zo yake da alaka da digital abubuwa ba zai zama bakin abu a gurin su ba, za su yi saurin karban shi. So su kuma Amerikawa ganin dole duk an yi wayannan abubuwan, zaka ga celebration din Amerika cikin wayannan abubuwan bai da. Amma in ka dauki irin su Amerika, in ka dauki irin su China da mutanen gabas ta tsakiya, kamar yadda na gaya muku duk abubuwan ya fito daga gurin su, sai kaga su sun fi runguma abun 100% sama da sauran kasashen da ba su ba. So kaga Amerika kuma ita kullum ba ta so ta bi, sai dai a bita. So da aka waye gari aka samu irin su Dr. Nicholas din, wanda shine HOD na department na wannan computer science and blockchain technology, da kuma wasu kamar irin su Chen Diophan da kuma irin su Vincent, su suka haɗu su kai wannan abu. To da suka fito, ai ba zai yiwu kana da ilimi kuma kana da kuɗi ba, dole sai ka nemi masu supporting ɗinka. So kuma ina so in nuna muku America fa ko iska ne ta kada, sun san wata irin iska ne ta kada, balle a ce an zo ana mining na Pi network a America amma ba su sani ba. Kun ga wannan ba zai yiwu ba ma, in kana ma wannan mafarkin ma sai ka ajiye shi a gefe. So sannan irin su Elon Musk din da ake tsammanin cewa su ne ma investors ne, da kuma manyan irin, yanzu ka duba alakan da ke tsakanin irin su abubuwa da zaka zo ka shiga nasu nan su Telegram su ka san duk kafin ka amfani da irin su Telegram su Instagram din nan su Facebook, da har za irin su Facebook da za a yi verification, ka san ba za a rasa alaka tsakanin su da irin su manzo gaba. Sannan kuma kar ku manta network din duniya din duk gabaki ɗaya mafi yawa yan America kamar yadda na gaya muku su suke mallakan abubuwa. So no wonder kaga su suke rike da abubuwan, kuma su suke da manyan kamfanoni, su suke da manyan billionaires, su suke da abubuwa. So za su iya abu yar karkashin kasa kamar yadda na gaya muku, su fito su hana su nuna cewa ba su haisar da kasashen duniyan nan wayannan sun riga sun karba tafiya ta yi tafiya, irin su China din da sauransu sun yi nisa a cikin harkan sanda suka ga sun karbe ta. So yanzu kaga sai suka fara bulluko da kansu. Yanzu kamar yadda na gaya muku, yadda in ka kalli Obama nan abun da ya kai kasan cewa ba haka ba take ba. So saboda haka kasan su manyan duniyan nan sun shiga cikin harkar. So America tana da alaka mai karfi tsakani da Pi, amma kuma saboda iya munafurci da shiganta kayan kalora ko da celebration da sauran kasashen da ke dora, kafin ka gane doran dan America sai an dora na yan China da irin su Malaysia da irin su Singapore da irin su Suwai sau dubu kafin ka ga
can an dora dan Amerika, saboda wani tsabar iya munafurci ne, kuma suna yi ba su yi ba. So yanzu ne da abubuwa suka fara bayyana, za ku ga abubuwa daban-daban sun dinga fitowa, sun dinga bayyana kenan. So Amerikawa sun riga sun gama yi wa abubuwan nan shiri, saboda haka Pi network na Amerika ne, kuma gaskiya ba mu ce fase gashi nan ba, tun da na gaya muku suna nan kaman hawainiya a boye suke. ba za mu ce karara tun daga wani abun da za mu nuna tabbatar mana ba, amma kuma akwai alamun da suke tabbatar mana da cewa na Amerika ne, kuma babu abun da za a zo ana yi ba tare da sun sani ba, kuma control din dole duk da cewa decentralized abubuwa ne. So in abubuwa suka gama tafiya karshen ta kaga sun kakaba duk kasashen duniya, duk wanda zai abu sai ya koyi da irin su Pi network. Although akwai sauran wato coins masu kyau da suke tashe, irin su Satoshi, irin su Remitano, irin su Gami da sauransu da suke tasowa. So amma dai gaskiya wannan Pi network din, in ka kalli irin wayannan manyan mutane da na irga muku na zayyana muku, za ka fahimci cewa Amerika tana da hannu dumu-dumu a cikin wannan abun, amma ba za ta fito karara ta nuna maka ba, saboda kaman tarihin da na gaya muku na baya, in ka kalli wayannan abubuwan duk gaba daya, sai ka ga Amerika dama ba bakon abu bane a gunda ta yi abu yar kasa sai ta sa ku duk kun yarda da abun, daga karshe sai ta zo ta ce ta shugabanci abun, kuma muna nan da ku za ku ga ita take jagorancin abubuwan. Although shi wannan decentralized wannan ne, tun da dama fa an yi shi dan saboda ya kawo revolution ne. So mutumin nan bai isa ya kawo revolution din nan shi kadai ba tare da mataimaka ba. So mataimakan nan ba za su fito da kansu ba sai a hankali. So saboda haka kuma kaman although akwai maganan da na ga an yi da shi Jeff Bezos, yana nuna cewa nan gaba shi ma za a fara siyan kayansa da Pi. To haka investors nan da manyan kamfanonin su za su dinga wannan. Sannan kuma akan issue price da suke ta magana, kuma price din ne wallah bayan da ba zai iya fitowa ba, shi ma akwai hikima a ciki, wanda in yayi tsada din shine zai sabbaba masu kuɗi gaba ɗaya zalla ba za su kwace wa mutane Pi ba. Although dai akwai masu 'yan Najeriya 'yan gaggawa suna ta sai da abubuwansu wanda ba damuna yi ba, wanda za ka ga wasu ba su da haƙuri. Mutum ya haƙuri, inda ya haƙuri babu abun da ba zai yi ba. Yanzu ku duba ko wani mutumi da na sani, ana ban labarin shi ya sayi Pi ya kai na miliyan 15,000, 200,000, 300,000, 1,000, haka ya dinga siya a hannun mutane, wanda kaga ya samu wawayen da su suna mining Pi amma ba su san ina Pi ta dosa ba. So kaga irin wannan wani irin lalacewa ne, ka ɗau Pi kana sai da shi 300 ko 500 ko 1,000. wannan wani irin lalacewa ne, ba zai cire maka talauci ba, sannan kuma an raba ka da shi, sannan lokacin da ya zo ya darajan kuma sai ranka ya zo ya ɓaci. Sannan kuma in ka ga Amerika wannan duk suna ta planning, kuma suna fitowa suna nuna maka haka, kamar yadda nake ga muku alakar Pi network da Amerika nake magana a kai, to akwai abubuwan dubawa a ciki. In like mutane kamar irin su Obama da muke gani yanzu a nan ya buɗe wannan abu, kai kanka ka san akwai wani abun da ake isar maka da sako na alakar Amerikawa da Pi network. In babu rami, me ya kawo maganar rami? Me ya kawo? Ku duba fa koyin sin nan, ga duba fa yanda Obama ya zo yanzu ya yayi wannan abu, me yake nuna maka? Idan Obama ya zo ya shugabanci duniya, kan former president na duniya gabaki daya ya zo ya bude wannan, me kake tsammani? Kai sai an zo an gaya maka cewa me ake nufi a Pi, sannan kuma za ka samu wani kurtu a haka wanda bai fisanci na ma duniya ta magana ba, wai har yanzu a hakan 20 sai yana agensin Pi. Although ma yanzu na ga mutane makwadaita, kuma kwadayyu, ga girman kai, ga kwadayi, ga rena mutane, sannan kuma yana son mining, yana son Pi network. So mutanen da yawa da muka musu magana akan Pi suka watsar, suka daina. Yanzu ne mutum zaka ga ya taso yana ta damun kakan cewa ya manta kazansa ya za a yi ne wawa. So in kowa ya riga ya watsar ne, da kowa mun watsar musu da abubuwan su da sai ka ga an samu matsala da yawa. So saboda haka duk wani abu da ya zo, ni tango ta wani guri is a mixed blessing. Gara a ce Amerika ne take leading din wayannan abubuwan ta sa gaba, saboda menene? Ko da mutum azzalumi ne, to in yana da dan wasu abubuwa da yake boye abubuwansa, amma zai bar mutane su sharara, gara shi din yawwa. Dan saboda yanzu Amerika ya ana tsoronta abubuwa da dama, sama da in ita din ne ta sa abun a gaba, sai ta dinga kawo masa illa, saboda ta yi dominating din kasashe cikin hikima da basira. So kaga gara a ce ma Amerika din ita take wannan din, ko muna so ko ba mu so, saboda ba don komai ba, saboda Amerika din karfin da take da shi. Sannan kuma kullum ina shan faɗan wani abu guda, irin karfi da Amerika take da shi. In ka lura yan kazo na zo bariki ce Amerika,
tana da bambanci daga sauran kasashen duniya. Yan kazo na zo sun yawa, shi yasa wancan ya zo da kasarsu da irin wannan basiran, wancan ya zo to da haka aka tada Amerika. So tun da an tada Amerika da irin wannan, ba za ka raba su da abubuwa masu yawa wanda za su ga in mun yi kaza to shine za mu yi kaza, in mun yi kaza za mu yi kaza. Saboda haka mai gama da Amerika gaskiya sai Allah. Ba muna jin daɗin faɗan abun nan bane, amma saboda tsabar yanda suke tafiyar da al'amuransu, Amerika ka rabu da su, wasu irin mutane ne wanda bayan da ka iya da su kawai sai Allah. Sannan kai kawai zaman ka lafiya ka bi Allah din, shine zaman ka lafiya. Kuma Amerika din nan da kake ganin su irin murɗaɗɗu ne, sai sun yi lissafi sosai kafin suke abubuwansu. Kuma sannan akwai hikima da yasa suka ɓoye abubuwan a bayyane, ba su fito sun nuna masu ne masu ba. Da yanzu Asia nan kusan duk watsewa za su yi abu su je, tunda na Amerika ne ba su yin su kaza. So amma yanzu tunda an yi abun ginin ta karkashin kasa, magana ta riga ta gare. So in ana ganin irin su Elon Musk, wayannan wanda na irga muku masu kudin duniya, suna da alaka da pai, duk wanda ake faɗa dinnan da manyan kamfanoni, irin su Elon Musk, irin su Mark Zuckerberg, irin su Bill Gates, irin su Warren Buffett, irin su Obama din da muka gani a yanzu, shi kan nashi ya fito karara. So kai a nan a wani kurtu ne, dan baka yi pai ba za ka daga min hankali. Ba wai ina faɗa, na kama example ne wannan, wa ka kai kudi a cikin su. Sannan kana tinkaho da wayewa dai kam irin ta duniya, wayannan a duniyance dai, ba wai ina ma magana akan addini ko ne abu ba, wayannan dai sun fi ka sanin duniya. Elon Musk sai ka kai, ko kuma ka kai Obama ne, wanda kai yanzu duk kokarin ka zama a anguwanku ko a garinku ka zama ko kansila ko ciyaman, ka je kawai ko senator ka je ka karbi abin da bai taka ya karya ba, ko wani abu mai kama da haka. So in irin wayannan sun san kan abubuwan nan, suka tsaya akan abubuwan, kai me kake jira har kuma kake ganin zaka sai da abun ka bai wuce 500, 300, 1000 ba. Bar rashin ka nake ba, in ka ga dama ka sai da su duka. Although komai zai iya faruwa, kamar yanda ya faru da wani wanda na je an ce tsakanin, labari na samu an ce tsakanin dan Gombe ne da dan Kaduna, wannan ya tura wa wannan akan zai sayi coins ɗinsa guda 140, ya tura su kai ciniki naira 150, ya tura masa coins. Da ya tura masa coins din nan, akan ya tura masa coins, shi da ya tura masa 150 din sai ya blocking ɗinsa shi daya. So da ya blocking din shi, sai ya zama an samu matsala sosai gaskiya. So kaga sai ya zama shi ba coins din ba, kuma shi ba kudi ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko, ba shi ga, so duk gaba da sai biyu babu. Kaga ta wani guri wannan sai ka ce to wannan cewa ka kai Allah shi kara ne ko yaya. So I don't know, ban san kila dalilin sa da yasa zai sayar ba, bai da hakuri, to amma dai ga rashin hakurin inda ya jawo masa. So saboda haka duk wayannan abubuwan a hankali muke bin su. Sannan kuma alakar da ke tsakanin Pi Network da Amerika ta wuce duk yanda kake tsammani. Amerika wannan sun wuce tunaninka, politically, economically, socially, sun san yadda suke dealing da kowa cikin hikima da basira. Duk inda suka ga mutum mai basira ba sa rabuwa da shi. Yanzu ko da zaka dauki, in ka dauki Vincent dan Island ne, ba asalin origin ɗinsa Amerika bane. In ka dauki ita Chandiopan, ita kuma yar China ne. In ka dauki shi kansa Dr. Nicholas din, asalinsa ba dan Amerika bane, dan ina ne, dan Greek ne. So amma me, ta zo ta mai da su sun zama 'yan kasanta. Sannan in ka dauki democracy, asali ba na Amerika bane, na Greek ne, amma ta kwace shi. So haka Amerika su cikin hikima da basira suke abubuwan su, kuma su kanwa uwar gami ne, kuma ba za su taba fito ma fili ba. Kuma in za su zo maka a siffar mutanen kirki ne ta karkashin kasa, kuma dole kai biyayya. Yanzu kaman ko da shugabannin kasan mu nan da ake gani da irin yan majalisu da wasu ba su iya wasu abubuwa, they are under control of America. Yanzu ka duba ko da lokacin da Buhari yake neman zabe 2015, America ta taimaka masa ko a ki ko a so, wanda suka nuna in ba sai an yi free and fair election ba, wanda is ƙarya ne dama free and fair election ko a kasan su ma ana samun wannan matsala. So kaga so American din su suka fito suka goyi baya, wanda na ɗaya daga cikin abin da gaskiya ba karamin contributory factor bane, major factor bane, wanda ya ba wa Buhari daman ya shige a 2015 din nan. Yawa America sun zo sun yi barazanan in aka yi kaza wanda bai ci ba aka bashi, za su zo su nake wa to ka gani shugaban kasa wancan Allah ya sa kuma da rabon jini ba zai zuba ba, ya yi hakuri ya mika mulki din. So akwai tsoratarwa da wani abu mai kama da haka. So in ka kalli America ta wuce sanin ka kawai a Pi Network ka sallama, kuma in irin mutanen nan zaka ga suna wannan ne, suna runguman wannan Pi Network din, kasancewa akwai wani abu a ƙarƙashin wannan abun, ba wai haka kawai bane, akwai wani abu. So idan wannan abun ya zo ya riga ya gama zama ya game duniya, abun sai ya baka mamaki da ban tsoro. Saboda haka kai babban mutum ne,
in ka tsaya kai mining din coins din ka kiyaye, in ka ki kuma duk abin da ya faru da kai gaskiya ba ma dan ni yanzu dan naji mutum yanzu kamar wancan da naje wannan wala ko jaje ba zan masa ba, an so wata kudi ne ya je ya zubar da su a banza, ya jawo mutane illa, shi ya wahala, ya jawo kansa illa, ya jawo iyalansa illa, ya jawo kowa illa. Saboda me haka ake rayuwa? So gaskiya abubuwan mu dinga hakuri muna wannan. Sannan kuma akwai wanda zaka ga wawayen cikin mu suna magana kan cewa ka mallaki Pi network ya fi ka mallaki kwalin digiri ko wasu abu mai kama da haka. Wannan duk cikakken nan Pi ba irin maganarsa ba ne. Duk mutum mai hankali kowanne abu da layinsa, digiri yana da layinsa, karatu yana da layinsa, shi kuma mallakan coins da dukiya yana da shi ma layinsa. Therefore kowanne akwai irin layinsa. Karatu duk lokacin da aka ce baka da karatu ka fahimci baka fahimci bayan da zaka ka da jahili da mai ilimi, da jahilin mai kuɗi da kuma wanda Allah sa ya karatu ba da kuɗi, ba za ka taɓa haɗa su ba. So saboda haka yana da kyau dai a nemi karatu kuma a yi mining, yana da kyau kuma a rike sana'a ana mining, duka biyu za ka haɗa su, kana mining kana wancan. So sai ka ga an gudu tare, an riga an tsira tare. Amma ka zo kana cewa da mu ba no need of dan kana Pi sai ka zo ka ta against din traditional abubuwa na mutum, ko ka tsinewa ne, ka kushewa ne, ko kana cewa wannan iyakaci in mutum yana mining fa alhamdu, in baya mining shi ma fa alhamdu, ba don komai ba zai zo ya bauta a karkashin ka, kai kuma Allah zai ɗaukaka. So jama'a dai point din da nake ta magana, duk da cewa na ja wannan abun yayi tsawo, Pi network yana da alaka mai karfi da Amerika, wanda a cikin jami'an su ake, wanda a jami'a babu abun da yake faruwa a Amerika ba su san komai ba. So kuma gwamnatin a kasar akwai alamun lalle cewa suna da alaka da abun, duk da cewa ba za ka fito ka ce ga sun katse ba, kamar yadda na gaya musu suna nan kamar hawainiya ta karkashin ƙasa suke tafiyar da dukkan al'amuransu. So saboda haka alaka da yake tsakanin Pi network da Amerika ba karamin alaka ba. Sannan kuma duk lokacin da kaga manyan mutane irin wannan sun rungumi wannan abu, so kai ya kamata ka shafa a kanka ruwa, ka ƙara rike abin ka kam kuma. Sannan duk farashin da aka ce ba zai kai, kawai ka roki Allah ya tabbatar mana, Allah kuma ya ba mu sa. Kuma abin da ya ja na wannan maganan, abin da Obama ya faɗa a baya, sannan kuma gashi kwanan nan yanzu ku duba coins din da aka yi shi da wannan ya zo ya bude shi, akwai wani abin da ake isar mana da sabuwa na. Fatan Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a.